Wayo baby. Wallahi ki yi kokari. Wayo bari don Allah. Baba ta sunna kike ba. Bawa. Ke, ina kika sabo wanga? Ina fa. Ke dai san wanga wallahi ba dana na ba wallahi. Wallahi ɗanka na kuma kai uba ne. Ban so ni wayo wallahi. To me kaka nuhi da wagga magana? Wallahi ko ka dan bai gama da ɗayana ba. To me an nuhin ka? Kin ci abada ta. Ne. Sunana Yalo kuma mun gore sosai wallahi. A ran na mana subscribe kuma a ran na ƙarara.